dama ina neman ka. Ina so ka fita daga ka rabu da Raliya. A nan karkara kenan. Kalli ido na. Kaudar ki tana ratsa ni. Aba mata. Kaga, ka san dai ni yanzu na fi karfin ka ko? To ka fita a harkata. To wallahi wannan gidan biskit din na wallahi sai na sa a rushe. Kuma wannan mara kunin yaron da yake hure mun tukuni. Wallahi sai mun yi artabu da shi wallahi. Amincin Allah ya tabbata ga amintaccen dan uwana. Amincin Allah ya tabbata a gare ki yake uwata. Baka tsoron wani abu ne ya same ka jini na? Baki san dan uwanki jarumi bane ba? Ka san menene kuwa? A sai kin faɗa. Ina matukar son ka. Da zaka bani dama. Da na dasa soyayya ta a cikin zuciyarka. So wanne irin so? Soyayya dai wacce ka sani. Soyayya da ni? Ai na ɗauke ki ne a matsayin ƴar uwa. Kin san menene so? Kin san illar so? Kin san hukuncin da so yake yi? Ba zan iya ba. Ba zan iya soyayya da ke. So sinadiri alkawari na yarda da mai sona. Ai damana ta yi kyau. Me aka nace cika shi? Ba zan cika shi ba. Cika shi. To in faɗa maka koda kana so koda baka so dolan ka so ni. Ni zaki wa dole ni ke ga haka? Fushin zuciya, fushin zuciya. Sun sama ta yi hawaye, idan tana zuba da ƙwallon.